ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Wai me yasa ake cin amanar injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ne? Shi ma sanatan Kano ta tsakiya, wato sanata Rufa'i Sani Hanga, yana shirin tsallaka titi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kai masa ziyara a gidansa, har ma suka yi munafunce irin na siyasa. To za mu sa muku bidiyon ku kalla, ku bana alƙalanci, ku bayyana ra'ayinku a comment section. To fa bayan kun kalla za ku ga jawaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda ya je buɗe filin sauka da jirgin sama na Kano, wato Aminu Kano International Airport. Filin jirgin saman dai kun san ya samu gyara a gwamnatin Tinubu. Shi ma muna so ku bayyana mana ra'ayinku, da Allah a tsaftace kalamai, banda zagi ko cin mutunci. Siyasa ra'ayi ce. Allah ya yi lokacin da masu hankali za su zo su haɗu da masu hankali, yadda masu hankali suka rabu da mashirmanta, yadda masu hankali suka rabu da daƙiƙai, yadda masu hankali suka rabu da ƴan awon igiya. Saboda haka muna yi maka murna, muna tabbatar maka mu siyasar ba sarauta ce ta kan doron sarautar gargajiya ba, siyasa ce akan doron dimokuraɗiyya, yadda shugabanni su ne bayan wanda ake shugabanta. Mu shi ne aƙidar. A Kano ya fara sauka, ba ma a Najeriya kawai ba, a Afirka. Saboda haka Kano, kamar yadda ka sani, wato headquarter ce ta ciniki. Tun lokacin da ake ciniki a kan raƙuma, kun san muna da dangantaka da Afirka ta gabas, wato ƙasashen Larabawa da kuma sauran ƙasashe na wato West Africa. Saboda haka wannan gyaran wato ɗan kabo terminal da aka yi, an yi shi a daidai, kuma saboda yawan fasinja, domin fasinjan Kano ba wai na Kano ne kawai ba, akwai fasinjoji daga arewa wanda suke zuwa Kano su tafi ƙasashen waje ko kuma su tafi wasu garuruwa na Najeriya. To saboda haka wannan gyara da aka yi ya sa cewa yanzu haka jirage 11 ne suke zuwa Kano. In ba Lagos ba ko Abuja, babu inda za ka samu jirage na zuwa ɗaukar jami'in mutane. Saboda haka sai mu gode wa shugaban ƙasa da ya gyara mana wannan airport, kuma kamar yadda minista ya faɗa, yanzu haka ana nan ana aiki akan wato babban titi wanda jirgi yake sauka kuma jirgi yake tashi. Bayan ma wannan gyaran da aka yi, kowa ya zo wannan guri, ya kai ni da na zo ma na ɗauka muna Dubai ne. Duba da kwanaki ka zo a zagaye na duba ayyuka a lokacin da ake gyara wannan wuri. A wancan tsohon wuri ya za a yi da shi a wannan lokaci? Shi ma za a gyara shi. Ai wuraren da ake amfani da su ai ba za su yi yawa ba. Shi ma gyara su za a yi, amma an fara ta nan tukuna. Kuma akwai ma wato inda ake ɗauka alhazai. Shi ma nan gaba kaɗan ina tabbatar maki nan da wata ɗaya za ki ga mun dira da wannan. Saboda alhazai mun fi ko ina yawan alhazai a Najeriya. Saboda haka inda alhazai ma suke zama su tafi ƙasa mai tsarki, nan ma za mu gyara shi kamar yadda mun gyara wannan guri. Dan dai har kana jin daɗin kasancewa da mu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mako da yaushe.